yau ne suna sanadin aure Shamsu Fatima amarya auren soyayya kuka yi kudanci amana ta juna. Yau ne suna sanadin aure Shamsu Fatima amarya auren soyayya kuka yi kudanci amana ta juna. Bani kina da ja na Allah ni na saka da farko ka bani basira zan yi waka dan annabin karfe da farko ji Adam ke suna na wakar aure ke na farko komai in zan yi na sa sunan ka sai na ga ya fa farko suna nan na dogare ka baiti na na farko komai ka samu ka bata a baki kamar kotai da koko. Yau ne suna sanadin aure Shamsu Fatima amarya auren soyayya kuka yi kudanci amana ta juna. Shamsu Fatima amarya yau kun taka mataki ta gona dan a girbi ake shuka har a sanya taki ango da amarya na ga su suna ta doki kalar kayan da suka sa na ga suna ta doki ƙwarya tabba ƙwarya tabbas kun dace da juna Allah ya ba da zaman lafiya ba mu dawo juna. Amana yau jiran kifi da muke amanar auren kifi masa biyayya ba ce make a ce kirki na ta fata da mutu za ya kare da kan kirki abokan sakowa ya sai da Shamsu yana da hali na kirki masu kirki mai daɗi idan ya ci sai ya yi sanki. Yau ne suna sanadin aure Shamsu Fatima amarya auren soyayya kuka yi kudanci amana ta juna. Daɗe kuna soyayya a yau a gida ɗaya ga kutare amarya da ango suna taku suna kamfin turare ba har magana suke yi da saboda san juna dai ina kallon soyayya irin wannan sai na yi aure